Baban Fatima ɗan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Baban Fatima ɗan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Baban Fatima ɗan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Farko idilaka har Allah sarki gwani Ɗan baiwa. wanda ya na har ma nake burin ita ya gwangwani. Ɗan baiwa. Shi ne Muhammadu ɗan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Baban Fatima ɗan Amina da Abdullahi kogin Aita baiwa. alamun zarri ka tusa mun ƙaunar gwani. Ɗan baiwa. Numfashi na da motsi na in yo bigen ka ni. Ɗan baiwa. Muntahal mukami Rasulullahi annabi kogin baiwa. Baban Fatima ɗan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Ya Allah duban salati karawa muje tafa. Ɗan baiwa. Maulana Muhammadu Ahmadu mai kyawun sufa. Rabu sa'alai da dukan sahabban annabi da hakogin baiwa. Baban Fatima ɗan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Iyana na fadawa bai dukan ba zan yi baki ba. Ɗan baiwa. Yar annabi shugaba na Rasulullahi muje taba. Ni ki yarda da ni batulu uwa zara'u na kogin baiwa. Baban Fatima ɗan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Amma dukkanin yabon yin zan sai na sashe hana. Ɗan baiwa. Shehi na tijjani gwarzo sai na bayyana. Ɗan baiwa. Hadasi shehana Barhamu uban tafiya a kogin baiwa. Baban Fatima ɗan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Sai in gaida shehi Sa'id Altinmu na kuntuwa. Ɗan baiwa. Haddasa shehana tijjani na share yan uwa. Ɗan baiwa. Da Alhaji Awwalu mai anwar gani a gurin yabon dan baiwa. Baban Fatima ɗan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Na yi maka sallama masoyin Allah ya shugaba. Ɗan baiwa. Ai kai da ya ne ka sarrafa Allah ta hamuje taba. Ɗan baiwa. Dukkanin halitta suna da sankar solu kogin baiwa. Baban Fatima ɗan Amina da Abdullahi kogin Ai baiwa. da moyan kake na ji yai shaidar ka muje tafa. Ɗan baiwa. Ashhadu annaka ya Rasulullahi muje tafa. Ɗan baiwa. Ya shaida da kai sayyidul akayar nabi kogin baiwa. Baban Fatima ɗan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Ruwa ya fitar ta yan yatsunsa annabi shugaba. Ɗan baiwa. Yana fa ganin bayansa maulana ta mukar gaba. Ɗan baiwa. Baya waiwai annabin rama Mahmudu kogin baiwa. Baban Fatima ɗan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Shi ya biyo hanya kamshi take yi shugaba. Ɗan baiwa. Sai ya hau dutse kana za ka ga sawun shugaba. Ɗan baiwa. Amma ka haɗe sawunsa take Mahmudu kogin baiwa. Baban Fatima ɗan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Me ƙarfin da baya musalto
annabi shugaba. Kunga duk karfin Aliyu sai ya dawo bayan shugaba. Ya ainihin muradi rasulullahi annabi kogin baiwa. Baban Fatima dan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Abun Fadima dole ne ni dai in gaida kai. Sirrin Fadima dole ne ni dai in gaida kai. Aya sirkin Aliyu sadauki baban Fadima kogin baiwa. Baban Fatima dan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Ni abudin malam baitukan gada na yi ma shugaba. Na yi su hadiya gun mahaifina ma'ana uba. Burina kawai ni ka yarda da ni Mahamudu kogin baiwa. Baban Fatima dan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Baban Fadima dan Amina da Abdullahi kogin baiwa. Baban Fatima dan Amina da